Assalamu alaikum, sunana Alhaji Ibrahim Fall Jallu. Ni ne chama Zawiyatu Sulemaniya da ke karkashin babanmu Alhaji Sulemana Jallu Goni. Zawiyanmu na mamu nima ko kasa. To, mun gode ma Jallu TV da suka zo duk abin da kama na lamarin baba da yayin wuke da wanda lifi dora kai duk information na maulidi tilawa alqurani da ake yi musulunta da ake musulunta kafirai zuwa cikin musulunci yanda ake wasa da tarika duk wanda ke so ga aikin Jallu duka ya yi follow Jallu TV kan Facebook in Allah ya da ya yi follow Jallu TV kan Facebook lamarin alifa duka ina kan Jallu TV batun maulidewa batu yanda ake yari da tarika cikin kauye duka in Allah ya dan zo cikin Jallu TV an gani ga sarkin mu kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ni ne naku Abubakar Shaibu Dabo sarkin Hausawa na Salaja kuma sarkin Zawiyatul Sulaimaniya Jallu Gwani Jallu TV muna muku addu'a Allah ya taimake ku Allah ya kara ku kuma duk sha'ani na game da batun lamarin Tijjaniya da sha'ani game da batun lamarin Shehu Abdullahi mai Kano Alifatul Akbar da duk wani abubuwa da yake kai yake kawowa duka duk abin da ya shige maka duhu kai kokari ka je kan Facebook a karkashin Jallu TV in Allah ya so ya yarda duk wani abin da ya shige maka duhu in ka binciki zaka samu gurgudun bayani insha Allah kuma mai kansarwa in Allah ya yarda mun gode Jallu TV Allah ya saka muku da alheri kuma Allah ya taimake ku Allah ya kara daukaka ku Allah ya hana ganin bayan ku da mu da ku duka Allah ya biya bukatun mu zahirin da batinin mun gode assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh